shi fusata ko kuma saurin fishi bai halatta ko in ce bai kamata ga mumini ba, saboda shi fishi kan rusa duk abin da ka tanada wanda kake so ka cimma nasara a rayuwarka. Saboda an samu hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce wa manzon Allah tsira da amincin Allah shi kara tabbata a gare shi, ausini, wato kai mun nasiha ya manzon Allah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce la tagadab, kada kai fishi. Fara da miraran, shi wancan mai tambaya sai ya ta maimaita tambayar har sau da yawa. Sai manzon Allah shi ma da ya ce la tagadab, kada dai kai fishi din dai. Wannan hadisi Bukhari ne rawaito shi. Abin da zamu fahimta a wannan hadisi, wato saurin fishi ko a saurin fusata ka da wani zai yi maka, musamman a ce maƙiyinka ko mai so mutane su ga aibinka. Saboda idan mutum yana so duniya ta ga aibinka, zai iya fusata ka musamman a cikin mutanen, domin su mutanen su ga ka faɗi maganganu marasa daɗi, marasa waɗanda suke ba su da daɗin ji. To kaga a wani lokacin mutane za su yi maka mummunar fahimta, alhalin kuma ba laifinka ne ba, wacce fusatawa ce ta jawo. Don haka ka yi kaffa kaffa, ka daina yarda wani yana saurin fusata ka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna abu ne wanda yake rusa mutum, wato ambishin ɗin mutum yana rushewa matuƙar mutum ya biwa sauran fusata. Sannan bayan haka akwai gunda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal kadhimina al ghaiza, da masu waɗanda suke haɗewa fishi, wal afina anin nas, kuma waɗanda suke yafe mutane, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wata'ala yana son masu mai kyautatawa. Kaga wannan hadisi